to wannan ita kuma saboda ranar arfa ne, saboda kada lokaci ya ƙure, saboda ranar arfa ne shi kuma gashi nan zamu karanto ku ji an Jabirin radiyallahu anhu. Shi ko an samo daga Jabir ne a cikin wancan littafin namu na falalan la ilaha illallah ana aka kwafowa fa kawai muke yi. Aka ce Jabir an Jabirin radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin, babu wani mutum musulmi yaqifu wannan ashiyata arfata bil mawqifi, wanda zai tsaya a ranar arfa ya samu wani wuri ya tsaya, ko in yana arfa ne ya tsaya a can arfan, in baya arfa ya nemi wani wuri ya zauna a ranar arfa. Fa yastaqbilu al-qibla bi wajhihi, ya fuskanci alƙibla da fuskar shi a lokacin da ya zauna, sai an fuskanci alƙibla, adab din kenan, ladab din kenan, ka zauna a wani wuri ka fuskanci alƙibla. Thumma yaqulu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya faɗi wannan 100 marra, so 100, ka maimaita wannan so 100 da yake nan ko. Thumma yaqra'u qul huwallahu ahad 100 marra, sannan ya karanta qul huwallahu so 100. Thumma yaqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya fito? Sai ya ƙara da wa alaina ma'ahum so 100, ko kuma ya ƙara salatin, dan salatin anan a ruwayan nan ba a cike shi ba, duk da akwai inda ya zo a haka, da mun yi muhawara a kai, suka ce amma salatin ya cika shi, ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ka ce wa alaina ma'ahum, to kai ɗaya kenan. To shi kuma ka maimaita 100 marra so 100. Wani yanzu zai ce da aiki, sai ka rika cewa wa alaina ma'ahum, ba fa za ka ware wa alaina ma'ahum so 100 bane. A'a, duk sanda kai salatin ne ka kai karshe sai ka ce wa alaina ma'ahum, ai kai ma annabi salati ne, sai ka ce mu ma Allah ka sa mu a ciki, sai ka ƙara maimaita ka ƙara gama ka ce mu ma Allah ka sa mu a ciki. Ba Allah ka sa mu a cikin za ka yi da mabane, duk sanda kai salati ɗaya sai ka ce wa alaina ma'ahum. Ya fito ko? Ka yi so 100 kenan duka haɗe. Ya ce ba wanda zai wannan illa qala Allah tabaraka wa ta'ala, face daga nan sai Allah ya ce ya mala'ikati ma jaza'u abdi hada, ya mala'ikuna gaba ɗayan mala'iku, me kuke gani ya kamata in saka ma bawana da wannan bawa nawa ko wannan baiwa tawa, me ya kamata in saka masu da shi? Ya ce sabbahani, na farko ya tsarkake ni, wa hallalani, ya ce la ilaha illallah, wa kabbarani, ya girmama ni, wa azzamani, ya darajanta ni, ya girmama, wa arrafani, ya nuna ya sanni ni ubangijinsa ne, wa athna alayya, kuma yayi man yabo, ya yabe ni, wa salla ala nabiyyi, kuma yayi ma annabi na salati. Ya kuke ganin wannan ya kamata in biya shi? Sai mala'iku su shuru, dan ba wanda zai ma Allah magana irin wannan. Sai Allah ya ce ishhadu, to ku shaida, ku ji, ina sanar da ku anni qad ghafartu lahu, na gafarta mai gaba daya, na gafarta mai, wannan ya sha. Bayan nan sannan wa shafa'atuhu fi nafsihi, sannan na bashi ceton kanshi, shi ya tsira, na bashi ceto. Sannan walau sa'alani abdi hadha shafa'a ko la shafa'atuhu fi ahli al-mawqif kullihim, yace wannan bawan nawa a yau da zai roki in bashi ceto, da duk wanda suke arfan nan sai na bashi ceton su. To ya in ka nemo mu yan gidanku daga nan, kaga kenan bayan ka gama wannan ba sai kai ta addu'a ba, to Allah ka gafarta ma mahaifana, kai mana kaza ya Allah, da zuriyata Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, ka dora naka addu'o'in a ciki bayan ka gama wannan. Duk wannan abin da kace in ka nemi fiye da haka ma za a baka, balle ma dan ka nemi wani abu na duniya a banza. Na duniya ba komi bane, lahira ma da ka nemi a baka ceton mutanen da suka kai arfa, yawan yan arfa za a baka. To ya in ka nemi dan wani abu na duniya, min babi aula. Ya fito? Wannan shine wajibu yawmi arfa, an bada aikin ranar arfa kenan. To akwai wani da ya kawo wata addu'a ɗazu